an kai na. Domin na an kai ni ai naira su ko naira su ɗaya ni ban da ita yau. To na sha aradu kai kila ma ka kama su da ɗaya hasid ɗin ga. Tunda baba Buhari ya hau mulki. Rabina da ya samu naira 1000 ta kaina. To dama wannan tsohon ba tsohon arziki na ba. Ƙaniyarka na ce tsinannu ne. Yau mina. Dar ƙaniya wanga batu wallahi dai yana lahiya. Mala lahiya. Ai kuna gani na nan. Kun ganna a cikin farin ciki nake wani abun farin ciki ne ya faru ga mu dukkan mu 'yan Najeriya. Domin annan. Ba ku san me ya faru ba? Yau me ba abin da mun ka sani. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar da Bola Tinubu sun ce sun haƙura sun bawa Buhari mulkin nan ya tayi daga nan har Mahadi ya ba su sun haƙura da mulkin sun ban mashi ya tayi. A to ai abun farin cikin mu ne.